Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood mai shirya fina-finai da harshen Hausa. A yau ma an kawo muku sabon al'amari ne wanda yake kasancewa a cikin masana'antar ta Kannywood. Kasancewar Rarara babban mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara ya yi bayanin cewar masoya Baba Buhari shugaban ƙasa su za su haɗa kuɗi ya yi wa Buhari waƙa, cewar ya daina yin waƙa sai dai su talakawa su haɗa kuɗi su bashi. Bayan wannan wutar da aka kunno sai ga wata sabuwa kuma ta sake bulla, inda aka samu shahararren mawaƙin nan kuma jarumi na masana'antar Kannywood dan asalin garin Kaduna wato Adam A. Zango, inda ya zo da sabon salo nashi shi ma, inda yake cewa shi ma ga account number ɗinsa ya ma yi ragi a bashi naira 500 shi ma zai waƙe Atiku Abubakar. Kasancewar can Rarara ya yi magana ne akan shugaban ƙasa wanda yake jam'iyyar APC, nan kuma Adam A. Zango ya yi bayani ne kan Atiku Abubakar wanda yake jam'iyyar PDP, wanda da yawa mutane yanzu sun karkata ne kan Atiku Abubakar na Adamawa. Wannan batu dai da Adam A. Zango ya yi ya ja hankalin mutane da dama, inda wasu suke cewa to har gwanda ma ka ba Adam A. Zango naira 500 maimakon ka ba Rarara naira 1000. Kasancewar in ka ba Rarara naira 1000 ana yin wani irin mulki ne wanda mutane ba san shi suke yi. Sannan kuma shi Rarara ne dalilin da zai sa ka zo ka bashi naira 1000, kasancewar zai yi wa Buhari waka, saboda haka ba za su bayar ba. Wannan ce ma ta sa aka samu wani yaro wato saurayi wanda abin ya fusata shi ya kona naira 1000. Bayan ya kona naira 1000 ne aka sake samun wani shi ma wanda shi ma ya fusata, shi ma ya huce haushinsa akan naira 1000, inda shi ma ya yayyaga ta maimakon ya ba Rarara. Shi wancan ya kona naira 1000 maimakon ya ba Rarara a yi wa Buhari waka. To wannan shine abin da yake faruwa a masana'antar Kannywood. Kasancewar wannan bakon al'amari ne wanda ba a saba ganinsa ba. Shi ma Adam A. Zango shin wasu za su bashi naira 500 din ne, ko ko za a ji wani shi ma ya ji haushi kan cewar za a yi wa PDP waka, za a yi wa Atiku waka, shin shi ma zai kona kudinsa ne ko kuma ya yaga? Wannan shine abin da ake jira. Jim kaɗan da yin wannan mutane suka ringa faɗan albarkacin bakinsu, kasancewar Rarara yana da yawan mutane magoya bayansa wajejen wakar da yake yi. Haka shi ma Adam A. Zango yana da ɗimbin masoya tari wanda suke son Adam A. Zango, wanda ko me ya ce masoyan nan na Adam A. Zango za su ji lallai za su iya biyayya da wannan abin da yake faɗa. Shin Adam A. Zango za a tara masa wayannan kuɗaɗe ne ko kuwa shi ma ba za a tara ba? Wannan shine abin da muke jira mu gani. Idan kai ne za ka ba da wannan kuɗin ko kuwa ba za ka bayar ba? Inda wasu da dama suke cewa wannan ai wani salo ne ma aka tsiro da shi na neman kuɗi. Kasancewar a baka kuɗi ka yi waƙa, ai daman haka tsarin yake tun fil azar. In yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa.